danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Ai kawai mu je kaɗa ba. Ai da na auri yar bori ba mu zauna ba sai ta hau bori. Da na auri yar wasa ba mu zauna ba sai ta hau wasa. Da na auri yar gwaggo ba mu zauna ba sai ta ce gwaggo. Kai a'a daga ni sai ke kuma sai ɗan kadan aboki na kuma in ya faɗi ya sha kashi. Ai kawai ka kaɗa. Allah daga ni sai ke kuma sai ɗan kadan aboki. Baka sani ka san kai ka tiki ka ki cewa komai idan mutum bai shirya ba bai zo da kuɗi ba kawai sai a ranta akwai ranci ya dan yi mana wasan kafa akwai ranci kaka kai ka jaura lami do dajin dirguje amin alaikum assalamu Allah kara maka lafiya. Waye take? Ya ba mu kuɗi kawai. A'a ga magana dai ta kare. Ran kai da kai ka cike kenan ne take. Kai wato ba ku da tarbiyya kuna ganin da duniya zo ku zo da ku. Ba ku da kunya. Ran kai dade. Ran kai dade ba mu ga zuwan ka. Mu ci gaba da wasa da Allah. Ba mu da ba mu kuɗi kai ka cika gaba shi kuɗin sa cire naka. Ko ba za ka man bane. A ya dan ina na ku aike gina ke kuma da dan gida. Ai ba zan hana ka ba. Ai ba ku sani ba. Nawa na sa daga nan gurin? Naira 10 to. Na zo fa kar ba ku yi min haka fa da Allah. To. Ne wallahi. Wannan gaskiya Ya kace irin wannan? Ai kar ba ku kuma wannan fa ba ni fa. Zan dawo. Girma na da mutunci. Kara maka lafiya. Wannan gaskiya ne. Ka san me ka ni? Wannan gaskiya ne. Daga yau kai ne limamin wannan gari. Na naɗa ka daga yau kai ne limamin gari na. Rage ne. Ka ji abin da na gaya ba? Wannan gaskiya ne. Kai ne limamin gari na daga yau. Ka same ni a gurin caca zaune ana kaɗa kati. Kuma ka gwaro ni gefen ranka daɗe ka ce ka ban limanci. Ai akwai matsala ranka. Umarni na ba. Ba abin da na sani banda wannan caca. Dama a haka nake son a tafi. Ai ba gaskiya na kullu ba. So nake a harkar kai. Kage ragari dage ai baka sani ba ka san ni wannan hancin yanda ka san salansar irin tsohon jiti wannan haka hanci na yake in dai maganar na fitar na hurar To ba wannan ba. gyara ba kuma Kana ji? Wannan sigarin zaka aje. A nan yanzu casbi zaka dinga ja. Ina zuwa gane. Da ka raba ni da wannan hula kuma zaka aje ta aka koma sa hula normal. Zaka fito a mutum mai cikakken kamala. Amma kai ka san kwanan zancen ba abin da ka sani kuma ni na kai kadai ka zo ban ga da wanda za ka koma ga shegen yaro kai ka ji abin da na gaya ma kara maka lafiya ya rage kar na ƙara ganin ka wurin wannan kartage shugaban yan cacan nan da ka raba ni da wannan fa kwara ka raba mu harkar da nake saka a ciki yanzu zaka samu abin da yafi wannan danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.